sabirin kalmar da Allah ya wuri yana tare da samu rayuwa sirri ce baka san yarda wani yake cikin ta ba Abunda nake so da kai za dan banta ta dan samu bacci ta dan huta na dan minti ko biyar ne ka kira Allah yanzu zan samu a sallame ku cikin yayi sauki ba wannan san najiya Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Kai, Rabi? Kai, Sanu ya jikin? Na kare san dai. Yanzu kamar da kira ni a waya yake biya min gaba ɗaya hankali na ya tashi. Sanu Allah ya kare sauki. Kamar Haji na wuni. Na gajiya ai. Lafiya. San da kokari fa. San da kokari. Ina doktor yake. Ina August can, ina office shi. Ina office sa ko? Eh. To shikenan. Bari ni tuna zuwa. A zauna mana Allahi. Sannu. Yawwa. Insha Allah jiki ya samu sauki ma yanzu nake so za a sallame to alhamdulillah. Sannu ajiya. Alhamdulillah. Ya jiki? Sauki. Ma jiki yayi sauki. Inna Allah ma'as sabirin kalmar da Allah ya yi. Wuri yana tare da samu. Rayuwa sirri ce baka san yarda wani yake cikin ta ba Rayuwa sirri ce Rayuwa sirri ce Federal local za mu je. Ah me gida ni je RA za mu je baran je federal local. Ya me dalilin da yasa? Haka kawai baran mu je federal local. To shikenan me gida za mu je New GRA. To za ba da 500.
to ba damuwa yo ku shiga mu je ku shiga rayuwa sirri ce sirri ce rayuwa sirri ce gani ko gaskiya Alhaji ya kamata ka san yanda zakai ka karbo mun dan Alhaji ya ki kwantar da hankalinki damuwa na shine ki sha magungunan da doctor ya rubuta miki saboda hankalinki ya kwanta dana kwaya dai ka taimaka ka karbo mun dan Alhaji ya dan nan fa ni ma dana ne zan iya kokari tunda har mu za a yi wa haka zan yi kokari in je in karbo shi Alhaji ya kwantar da hankalinki zan je in dauko shi bari ma alje ni za a yi wa haka ai sai ki tsaya ki ji me zance miki tukunna to nawa ne zai ishe ki ke ga 2200 kina ga 2200 zai ishe ki babu wani matsala oke to shikenan zan baki naira 300 ta yanda zaki walwala komai da komai yanda ba sai an samu wata matsala ba karki da mu idan Allah ya kai mu gobe in yaso zan zo zan kawo miki oke to shikenan sai an jima alƙawarin da muka yi dace a'a bai kamata ka bani anan ba kamata yayin mu je banki sai injin ajiye su a can sai ina cewa kadan kadan koya shikenan mu je mu sai da kai suko a cikin kunci rayuwar nan
Allah ka mana agaji wayo duniyar nan rayuwa rayuwa sirri ce rayuwa rayuwa sirri ce wasu na ta dariya duniya suka samu a bar mara aiki sanadin haka wasu na a cikin kunci har suna ta tadi dogon zamani in za ku yi ba za ku